أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar mema talata tara ga watan Shawwal. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 2 ga watan Jun. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mu manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu 70. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 431 a kuma ƙarshen ko kuma ina ne ne ƙarshen me qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka akalla nam ƙarshen aya ta 27 kenan ko fadan sama daukakin sarki qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka akalla bal huwa allah alazizul hakim. Wanda ayo busa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 28 وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون إن شاء الله. الله يرحمنا فيها يا جماعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. ولو تري إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين صعبوا للذين استكبروا لولا Allah ya bada lada. Allah ta'ala ya ce ka gaya wa duniya kuma duniya ma ya kamata ta san haka cewa wa ma arsalnaka ba mu aike ka ba ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa kafatan linnas face dukkanin duniya muka aike ka ba wai gida ɗaya ba ko anguwa ɗaya ko ƙauye ɗaya
ko gari daya ko wata karamar hukuma daya ko wata jiha daya ko wata kasa daya a duk duniya ne muka aike ka ka zuwa duniya matsayin bashiran mai bishara ga duk wanda ya kyautata ta'ar sa zuwa ga Allah subhanahu wataala akwai aljanna wa nadhira kana mai gargadi ga duk wanda ya saba wa Allah ya ki karbar umarninka cewa akwai wuta walakin aktharun nasi la ya'lamun Allah ce sai dai mafi yawan mutane ba su da ilimin gane cewa din kai din na musamman ne manzon Allah yana da matsayi na musamman manzon Allah yana da martaba ta musamman manzon Allah a cikin manzannin da Allah yayi dukkanin su manzon Allah shine jagoran su shine shugaban su shi Allah ya fifita akan su shi Allah ya baiwa duniyar duka su kuma sauran al'ummomi ne ko mutanen su ne aka aika su zuwa gare su Allah ce wa yaquluna mata hadha alwa'd zaka ji suna cewa to wai kuna ta cewa akwai tashi bayan mutuwa wai yaushe ne shi wannan alƙawarin da kuke ta mana in kuntum sadiqin idan dai kun kasance masu gaskiya ku waɗannan manzani yaushe ne ya kamata mu san lokacin Allah ce a'a batun san lokaci fa bata taso ba Allah kadai ya san yaushe ne za a yi amma dai ka gaya musu ullakum mi'adu yawm Allah ce ka gaya musu kuna da alƙawarin wani wuni wanda shi wannan wuni in yazo la tastakhiruna anhu sa'a ba a jinkirta muku game da wannan wunin daidai da awa daya wala tastaqdimun sannan ba ku wuce ita wannan awa daya inji Allah subhanahu wataala kenan idan dai lokacin yayi to dole ne ka tafi kashiya ko baka shirya ba wa qala allazina kafaru kafirai arna wa'azi yayi wa'azi rugugi yayi rugugi suka ce to ai sai dai kai mu ba za mu yi ba fa ba za mu yadda ba za mu aminta ba kafiri arna suka ce lan ka ji fa lan nu'mina bi hadha alquran mu ba za mu taba imani da wannan alquranin ba kai ka kare duk abin da zaka sai dai kai ba za mu taba yadda ba wala bil ladhi bayna yadayhi haka at-tawrat ma da kake magana da injili ita ma ba mu yadda ba wanda yace bai yadda ba to ya za ka yi da shi ce qur'anin da ka zo da shi ba mu yadda ba at-taura din da kake ta magana kanta da injilar da kake magana waɗannan kalli waɗannan littafan cewa an saukar da wasu littafai daga sama duk wani littafin da kake magana kansa ba mu yadda ba Allah shi kyale su akwai rana akwai lokacin da za su yi nadama walau tara da dai za ka ga ya kai mai sauraro idh zalimun yayin da azzalimi suka wayi gari mawqufuna inda rabbihim suna ababan tsayarwa an tsaye da su gaba ga ubangijin su Allah subhanahu wataala yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl a wannan ranar zaka ji sashi na maida ma sashi magana zaka ji ana musayar batutuwa da zantuka me suke cewa yaqulu alladhina ustud'ifu waɗanda aka raunanar mabiya kenan raunana na ƙasa zaka ji suna faɗa lil ladina stakbaru ga waɗanda suka yi girman kai manyan manyan nasu suna ce da su laula antum in baitunku akramakallah laula antum in baitunku your excellency laula antum in baitunku right honorable laula antum in baitunku your royal highness laula antum in baitunku duk wanda yayi maka dalilin raba ka da hanyar Allah sai ka ce in baitin shi da ka zama mumini ko waye ka gane ai dukkanin wani wanda ka bi ta tasa kai irin abin da yake bukata ka aje na Allah to ka gane za ku yi irin wannan sa'in sar da shi ranar gobe kiyama cewa laula antum umbaitunku lakunna mu'minin da mun kasance masu imani ku kuka hana mu imani mun yunkuro za mu yi imanin mun yunkuro za mu yadda kuka ce mana a hattara ahir mun yunkuro za mu masallacin sabo anguwa aka ce a akwai matsala zuwa masallacin sabo anguwan nan wai dole ne he can za ka akwai masallatai da yawa ka zo ka zan kai ka da can da can da can to ban san can hene nake bukata idan ka cijiya za a yi da kai ka gane ai idan ku har ka kuskura kai wasa
wani ya raba ka da zuwa wannan masallacin wallahi ranar gobe kiyama sai kun yi sa'inta da shi sai ka fada masa wannan magana cewa na yi kura in zo ina ake wa'azin nan na Allah da annabi ni na yi da gaskiya ake fada tunda ita gaskiya ita ke halin ta yi yanzu duk inda ka bulla cikin gari zaka yance in dai karatu kake bukata na gaskiya hisabu anguwa duk wanda zai bude baki abin da zai ga ma kenan in dai karatu ne na tsakani da Allah ba san zuciya ba karatu na tsakani da Allah kuma yadda za a gane dan al'umma to in dai karatu ake bukata ba yaudara to sai dai sabo unguwa to Allah mun gode maka to sabo unguwan ma akwai inda ake nufi ka gane ai akwai masallatai da yawa sabo unguwa amma ba sa irin abin da ake a wannan masallacin Allah mun gode wannan falala ce da baiwa irin ta Allah wallahi shekaru 40 da suka gabata ba a yi tunanin haka ba shekaru 30 da suka wuce ba a yi tunanin haka ba shekaru 20 da suka wuce ba a yi tunanin haka ba kai shekara 10 da ta gabata ba a yi tunanin haka ba to amma aikin na Allah ne shike yi ranar duniya sai an wa malam addu'a Allah ya ji kan malam Allah ya jaddada masa rahama kuma yau duk in zaka je wajen wani dattijo da kun gaisa da shi ai malam amini na ne ai malam aboki ne ai malam tare muke malam mutum aikin kenan so dai wani ma mun gaisa an ce ai malam amini ne ai kana gani ina zuwa wajen sa kun ce eh sai mun taho abokin da yake cewa wai da ma ka san shi ce wallahi ban taba gani shi ba sai yau amma ya ce aminu malam ne ya kuma ce ina zuwa wajen malam na kuma yadda la iyaka inda wani aikin ashadin malam yayi da ba a ce an san shi ba inda sharri ya dasawa katsinawa da yanzu ana nan ana zagi da yanzu ana nan ana zambo to malam alkhairi ya dasawa katsina da Najeriya da ma duniya baki daya alkhairi dan alkhairin da malam ya dasa ba wai katsina kawai ke cin gajiyarsa ba ba arewacin Najeriya kawai ke cin gajiyarsa ba ba wai Najeriya kadai ke cin gajiyarsa ba a duniya ke amfana da alkhairin da malam ya assasa muna addu'a Allah ya jaddada masa rahama to karka yadda dan uwa wani ya hana ka zuwa masallacin nan karka yadda wani ya raba ka da zuwa masallacin nan duk rintsi duk wuya ka rika zuwa ka tabbata kan zuwa insha Allah za ka yi nasara Allah ka kara tabbatar da mu gashi dai rauna na suna ta tuhuman manyan to su wai manyan ya suka ci arama sun yi shiru suma sun mayar da martani fa alladhina astakbaru lilladhina sunihu نحن صللناكم على الوري بعد إذ جاءكم نعم بل كنتم مجرمين وقال الذين صلحوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا نعم وأثروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا تنبيا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون الله شبال الأداء الله تعالى قال الذين استكبروا من يمن da suka yi silar batar da waɗancan ƙananan suma za su mayar da martani saboda me an ɗauki laifin an jibga a kansu su duka ko su kaɗai saboda ka suma za su yi ƙoƙarin wanke kansu su ce a afa yanzu ni na hana ka eh kai kana ni a afa a daitina a na hannu sadadinakum anil huda yanzu mu ɗin mu ne muka kange ku game da bin shari'a ba da ijaakum bayan ita shari'ar ta zo muku bayan alqur'ani ya zo muku bayan risalar ta zo muku bayan manzon Allah ya isar muku da sakon mu muka hana ku ku bi shine ana hanu sadadnakum anil huda ba'da irja'akum yanzu mu din mu ne muka kange ku muka kare ku muka hana ku bin gaskiyar bayan gaskiyar ta zo muku ba ka ji ba wannan shine hankali don Allah duk wanda ya zo wucewa ya ga wani na recording to da Allah ya zagaya ta bayan sa kai ya shiga ta gaba in kaga wanda ake gani kamar shagirgir ba wallahi na dauka zai gita ta gaba ne he kuma ya bi ta baya amma akwai waɗanda na gansu sun kuma gita ta gaba kuma su ma sun san kansu bai kuma dace ba hakan wanda ake kallon shagirgir ba wanda ake kallon kamar shi zai yi to ba shi yayi ba abusa kaho
imana to Allah ya ƙara natsuwa eh Allah ya ƙara basira Allah kuma ya ƙara hakuri ko da yake ci abusa kaho talauci ne fa wallahi ya samu kuɗi ba zai so abusa shi ba ina ga maka kahon idan ma hannun shi yake wallahi zai sai ya batar da shi imana ka gane ai to Allah ka azurta mu arziki daimi Allah ka tabbatar da mu ka ƙara mana imani Allah ka ƙara mana nutsuwa wannan shi ake cewa lura da basira da ganewa don Allah ya riga kula ko menene in kaga mutum na wani aiki karka bata masa in ko me karka gitta masa karka masa shiga hanci da kunduni abu a hankali illa iyaka Allah shige mana gaba suka ce anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum yanzu wai mu ne muka kange ku muka hana ku bin shiriya bayan shiriya ta zo maku bal a ku dai kuntum mujrimin kun kasance mujrimai kun kasance miyagun bayi laifin ku ne ya jaza muku kawai illa iyaka kaga manya sun yi rejecting din abin da aka yarfa musu amma su yarfe sun ce ba su yadda ba kananan za su ƙara mayar da martani wa qala alladhina istud'ifu waɗanda aka raunanar za su faɗa lil ladina stakbaru ga waɗanda suka yi girman kannan su ce in fa malan bal kuntina makarul layli wan nahar irin kullakullan makircin da kuka yi ta kullawa cikin dare da wuni shirin safa daban shirin rana daban kuma ta gayye da kuka mana aka tara zai da makaranta ta cika makil aka ce amma wani nasiha kun gan shi nan da hazaka shi da fahimta shi da ganewa shi amma yanzu masallacin malamai yake zuwa mun yi da shi ya kiya ya dai zuwa ya ki bari kun gan shi nan ka gane ai shin an taba yi ko ba a taba yi ba family meeting da ake kira na gaugawa akan mutum kaga an tara maka tsahi da dattawa haka kawai kai ka dauka wani taron kirki ne ashe taron tsiya ne wallahi duk taron da aka taro dan a hana bin gaskiya akan sa sunan sa taron yuyuyu kawunninka a tara gwaggwanninka a tara innoninka a tara su babanninka da su baba duka a tattara kai ka ce da yayye da kane kai ka ce wani abun arziki za a yi sai ka zo ka zauna ya kaji ya ce gashi nan dan liti ka gan shi nan mun yi da shi akan ya daina zuwa masallacin na sabon unguwa ya kire na zuwa nan take tsoho na bayani kaga ya fashi da kuka kaga hada ka fada da kannanka ya hakuri baba ya hakuri baba ya hakuri ya zaka zani kuka sai babban wani ya fashe kuka sai can tsohuwa ta ce lallahu kana liti ka shiga uku ka gane ai ka rasa ina zaka sa kanka wai kokarin su shine su hana ka zuwa nan kuma duka makirci ne duka kulli ne duk shiri ne to in so na zama samu idan kowa ya gama kukansa ya gama shakewa da fecewa ji ya gama shan majina kace kun gama shiri to su ba a yi hakuri insha Allah an bari wannan ce matsalar eh zuwa masallacin malamai eh to an gama insha Allah da an tashi gobe ka dawo gobe ka dawo ai ba kai gardama ba an gama insha Allah ba za a ƙara ba in dai wannan ne an gama shikenan a gashe zaman shikenan ta Allah maka albarka amin Allah maka albarka amin Allah shi maka albarka amin to ta bi ka gobe ka dawo a ƙara zaman a ƙara gayyato su a ƙara zaman a yi zama kamar 30 a gani ba za su iya zama 30 ba ko wani ko an kira shi ce a raba ni ai dalli ta riga ya sha ai ya ci ya sha ai in dai ka ci wake da jinin nan shikenan Allah ya sauka shari dai ka rena me shi shi ka biya kai alkhairun ma ka rena eh alkhairun ma ka rena me shi shi ka biya shi ma ka gane ka rena ai karka ci ka rena ci a ai ba renuwa a cikin wanga ba ai ba renuwa ci ana ce karka ci ka rena yace a ba mai ba renuwa wai ana ce mashi karka ci ka rene fa
naman kare ne karkaci naman kare yuna ji a ba ina lenuwa ai ba lenuwa kai lafiya lo ai to irin wannan zaman dan uwa kai ya furgita ka kai ya bata mare a wannan masallaci insha Allah ta'ala in za a yi screening akwai wadanda an masa irin wannan zaman so bila adadin amma da suka yi hakuri suka jure abin ya wuce ko bai wuce ba akwai wanda musamman ran da zamu yi wata sauka yazo da sadakarsa a dunkule dunkulkul haka yazo ya dunkula yace bismillah ga sadaka yace wannan daga hajiya mahaifiyar mu ta baya tace tana bar addu'a tace wannan nata ne wannan kuma na ƴaƴanta tana baran addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya ji kan malam tace wannan kuma malam za a ma addu'a shi ma Allah ya kyautata kuma kwancin sa yace wannan mahaifiyar kai ce wallahi ko yace in kaga irin daru ba irin kukan da bata yi ba kanta hana ni zuwa masallacin ba irin kukan da bata yi ba amma nace ji ana kallon matsayin lalaci tace amma yau shi wannan da ake cewa daina zuwa wajen shi shi ake bada sadaka ayi addu'a Allah ya jaddada rahama a kansa me yayi halin sa gaskiya ce tai halin ta dan uwa karka yi tunanin zaka samu daukaka rana guda karka dauka zaka samu daraja rana guda wata darajar ma sai ba ka da rayuwa zaka gane ashe kana da ita sai ba ka da rayuwa yau da malam zai dawo ban kasa ya ga ci gaban da ya assasa to da dadin zai kara mayar da shi wallahi shi zai mayar da shi to amma me muna da imani mu kanmu ba za mu so ya dawo saboda dadin da yake sha can yafi nan shi kan shi ma ba zai so ya dawo ba kuma Allah ma bai hukunta za a dawo ba amma dai abin da muke so mu gane anan duk lokacin da malam ya zo karatu a wannan aya yakan daddage sai ya tattake wuri sai ya gwada maka cewa ga fa abin da ake nufi karka yadda wani tsoho ko wata tsohuwa bare wani mai kudi ko mai mulki karka yadda wani ya raba ka da Qur'ani duk wanda ya ma sallar rabuwa da Qur'ani ya halaka ka a rike ka ta kam in ko har ka masa da'a ya raba ka da Al-Qur'ani to za ku yi da na sani ka ji magana da ke faruwa bal a algawa ta mala dai tana makrul layl wan nahar kaga fa yadda aka jingina ma dare ma kirci aka jingina ma wuni ma kirci li tausi'ani dare na da makirci ne wuni na da makirci da aka ce makrul layl wan nahar ai makrun fil layl wa makrun fin nahar ake nufi kar ku tuna kar ku manta fa da makirce makircen da kuka yi ta kullawa cikin dare da wuni an zauna meeting da daddare an zauna meeting da rana an zauna da safe an zauna da yamma babu lokacin da ba a shirye mutum ba sai da ma na kwanta wata rana bacci aka taso ni aka ce meeting ne za a yi kawai dan a raba ka da gaskiya malam kun manta idza ta'muruna na lokacin da kuke umarkan mu an nakfura billah mukafircewa Allah wa naj'ala lahu andada musanyawa Allah kishiyoyi shi a mun hoti na wannan ranar kun tuna eh to yaya za ku ci ba abin da zamu iya cewa Allah cewa asrun nadama nan take za a asirta nadama eh mana yaushe ne za su sutirta nadama ta su lamara aula azab lokacin da suka ga azaba kirikiri kuma ba makawa la mahalata sai sun shiga Allah cewa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru tuntunin tiri Allah ce mun sanya kokoma mun sanya maruruwa a cikin wuyoyin waɗanda suka kafirta hal yujzauna illa ma kanu ya'malun Allah ce ba za a saka musu da komai ba face aikin da suka kasance suna aikatawa dan uwa kayi kokari ka dage kayi bakin iya abinda zaka iya ka samu Allah ya taimake ka aikin kai maka sallar zuwa aljanna idan ka kuskure aikin ka bai maka sallar zuwa aljanna ba wallahi zai maka sallar zuwa wuta duk wanda ka gani a aljanna dalilin aikin sa ne haka duk wanda ka gani cikin wuta shi ma dalilin aikin sa ne Allah ka sa aikin mu ya mana sanadiyar shiga mu aljanna me Allah ce gaba Allah rahma wa ma arsalna fi qaryatin wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mudrahu ha inna bima ursiltum bi kafirun نعم وقالوا نحن أكثر أموالا
haka. Wa ana hanu bi mu'azzabin. Ba su amsa. Qul inna rabbi yabuzu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Kuma wa ma amwalukum wa la awladukum billadhi tuqarribukum indana zulfi illa man amana wa amila salihan ulaika lahum jazaa'un bi'ihi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Naam. Walladhina yas'una fi ayatina mu'ajizina ulaika fil adhabi muhlarun. يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. نعم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه فهو خير الرازقين. على عباد الله الله تعالى وما أرسلنا في قرية من نذير كجي شر ما سكودي eh kaji sharru masu kudi kaji sharru masu mulki kaji sharru masu karfin fada aji kai mai da'awa kai mai wa'azi sai dai kayi ta hakuri haka sunnatullahi take tun farko. Allah ya ce ma arsalna fi qaryatin bamu taba aikawa a cikin wani gari min nadhirin da wani mai gargadi ba illa qala mutrafuha face sai majiya dadin garin masu karfin fada aji a garin sai sun fadi cewa me inna bima ursiltum bihi kafirun ai sai ku yi mu dai bamu yadda ba eh bamu yadda ba bamu yadda ba sai dai kai bamu yadda ba za mu karba ba abinda ma suka faɗa shine ku ji tsoron Allah fa idan ba ku ansa ba akwai wuta suka ce a wa qalu suka ce yaya za a yi man azaba mu tayyaya Allah zai azabtar da mu tayyaya nahnu aktsaru amwalan wa auladan mu fi ku yawan ƴaƴa da dukiya. Allah yana son mu ne shi yasa idan muka mana ƴaƴa yana son mu ne shi yasa ya bamu dukiya ku kuma baya son ku jefar da ku gefe ya kasance baya yi da ku saboda haka wa ma na hanu bi mu'azzabin yadda ka ganin duniya ba mu sha wahala ba can din ma an je zai zabe mu ya bamu ba za a mana azaba mu ba waɗanda za a wa azaba bane yadda kaga duniyar nan mun ji daɗi to can lahirar ma haka zamu ji daɗi yadda kuka gan ku cikin wahala anan duniya to can ma haka za ku kwashe abinda suka faɗa kenan sun kalli tarin kudinsu sun kalli tarin ƴaƴansu sai suka kalli cewa a wai shi arzikin wai Allah ne yake son su yi masu arziki wai Allah ne yake son su yi ba su ƴaƴa shi kuma lamarin arziki dan waka kula da kyau ba soyayya bace ko rashin soyayya ke jaza arziki ba shi bane in kaga wani da arziki ba wai san sa Allah ke bai bashi eh ba wai soyayya bace ta sa Allah ya bashi arziki haka in kaga wani cikin talauci ba kiyayya bace lamarin arziki ganin damar Allah ne mashi'a ce ta ubangiji yadda yasu haka yake yi shine dalilin da Allah ya basu wannan ansa yace kaga musu qul inna rabbi kaga musu lalle ubangiji na yabsutu rizqa shine yake shimfida arzikin sa liman yasha'u ga wanda yake so ba wai da'a bane ko rashin da'a a'a ganin damar Allah ne wa yaqdiru kuma shike kuntata ma wanda yake so walakin aktsaran nasi la ya'lamuna sai dai mafi yawan mutane ba su da ilimin gane cewa arzikin Allah yana bayar da shi ne ga wanda yake so malam Bahaushe ma ya ce wa arziki kashi ne ta koshi ake duk wanda kaga ya ta ko kashi dan Allah ya fita da niyyar ta ko kashi ne ba dai yana so ba kawai dai mutum ya ji ya taka ai kace wane ya ta ko kashi wai ni wari nake ji me yake faruwa ne wari nake ji kuma kai da ka ta ko baka jin warin ce wani wari nake ji akai ne a ce a dai duba da annuba ya ga wanne ya ta ko kashi to haka arziki yake alaji wanda Allah zai wa baka ma gane cewa shi din ne wallahi ka kalli duk masu arzikin da muke da su yanzu idan ka bu bayan shekara 40 da ta wuce ko 30 ba suke da arzikin ba suke da shi ba baka taba tunanin ma za su yi kudin ganin damar Allah ne in ya so sai ya maka saboda haka ka gaya masu wa ma amwalukum dukiyarku wa la auladukum da yayanku ba su kasance billati tuqarribukum indana zulfa
yawan dukiya ba shike gwada kana kusa da mu ba inji Allah haka yawan yaya ba suke gwada cewa mun yadda da abin da kake kai ba muka baka a'a ba shi bane wane ne kawai ke samun kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala illa man amana sai dai wanda yayi imani in yayi imanin ba imanin zallan imani ba ba fankon imani ba wa amila salihan ya cika imanin da kyakkyawan aiki Allah ya ce fa ulaika lahum jazaa'u dhif ire-iren waɗannan suna da ninkin sakamako za a ninninka musu sakamako saboda haƙurin da suka yi da kuma bayarwar da suka yi bima amilu saboda aikin da suka yi inji Allah wa hum fil ghurufati aminun Allah ce za su kasance amintattu a cikin benaye a cikin aljanna Allah ka azurta mu da shiga wallazina yas'auna fi ayatina su ko waɗanda suke ƙoƙarin batanci wa ayoyinmu suna taɓanna ba dare ba rana mu'ajizin suna so su gode cewa mu din wai gajiyayyu ne Allah ya ce ba za mu gajiya ba su din ne su ne za su gajiya kuma a gaya masu ulaika fil azabi muhdarun ire-iren waɗannan za a halarto da su cikin azabar Allah Allah kama da tsari sai Allah ya ce ka gaya masu lamarin arziki fa har wa yau lamarin arziki har wa yau dan maganar ta yi zafi wai kai tunanin cewa dan kana da kuɗi shikenan ka samu kuɗi duniya lahira ma za ka samu kuɗi a'a ai kaga wancin kafirun ma haka ya faɗa cikin suratul kahf ko yace wal in rudditu ila rabbi innali indahu lal husna la ajidanna khayran minhuma munqalaba wala in rudditu ila rabbi la ajidanna khayran minhuma munqalaba ko khayran minha munqalaba ma'ana idan har ma nan da kake ta babatun ka nan gidan duniya da kaga nayi kudi nan na baka to ko can aka koma to he na samu abin da yafi wannan wanda na bari shi har kullun mai kudi yana kallon cewa kai din lalaci ne kawai Allah ya ki baka ba kowane mai kudi ke kallon dukiyar da Allah ya bashi a matsayin cewa Allah ne kawai ya ga dama ya bashi dan ya jira ba imanin sa ba ba kowa ke da irin wannan tunanin ba shi yasa ba sa iya taimakawa kan hanyar Allah ba kowa bane za a ce fi sabilillah yayi dauko naira miliyan 1 ya bayar ba amma a gidansa zai iya kashe naira miliyan 10 a matsalar gidansa zai iya gina gidan miliyan 10 bai iya magina masallacin miliyan 1 ila haka ne a tallar da za a tallata masa hajarsa zai iya bada naira 100,000 a tallata masa hajarsa amma bai iya bada naira 10,000 a tallata sautin Allah ila haka ne to da kowa zai gane cewa abinda ke hannunsa na Allah ne an kuma bashi dan a jaraba imaninsa da yayi aikin dan Allah ya samu tsira amma bari ka ji abinda ayar za ta faɗa qul inna rabbi kaga musu lalle ubangiji na Allah subhanahu wataala yabsutur rizqa shine wanda yake shimfida arzikin saliman yasha'u min ibadi ga wanda yake so daga cikin bayinsa wa yaqdiru la ya kuma kuntata ma wanda yake so amma ka sani da babun da akwai din ka gane ai da kai mai kuɗi da kai da Allah ya jaraba ya baka abun haka saisa wa ma anfaqatum min shay'in dukkanin abinda kuka ciyar ko menene fa huwa yukhlifuhu Allah shine zai mai wannan abinda kuka ciyar zai maimaita muku abinda yafi wanda kuka bayar ne dalili wa huwa khairur raziqin Allah shine mafificin masu azurtawa Allah ke azurtawa ba wani ba bayarwa baya talautarwa saka zan yi amfani da wannan ayar da wannan damar kuma in tunatar da ƴan uwa aikin da kila rabon da su yi saban da wata guda ya wuce nan ko abinda da muka dora ma kanmu dun bayan kwana 10 zamu wa Allah aiki cewa daga abinda Allah ya hore mana zamu cire a cikin aljihunmu mu bayar dan karatun da ake sawa a gidan rediyo dan karuwar al'umma ina ji akwai alƙawarin akan mu ko babu kuma mun rike muna yi duk bayan kwana 10 ko to yau kwana nawa rabon da mu yi mun fi kwana 40 ba mu yi ba an fi kwana 40 ba a yi ba to a kaddara minimum abin da muke samu duk lokacin da muka zauna abin da muke dan tattara a hannun bai muka tattara akalla naira 20,000 minimum kenan akan samu haka da sama da haka akan dan samu ƙasa da haka kadan muka daidaita shi 20,000 to idan ka dauka cewa mun yi kwana 40 ba mu nemi wannan tallafin ba so na muka tsallake ban yi ba kenan
so hudu, so hudu idan kai 20,000 so hudu nawa zai baka? Naira 80,000. To ita muke nema, ita muke nema a wajen bayin Allah, kuma na san da ƙarfin ikon Allah za a samu insha Allahu ta'ala za a bayar, saboda mai Allah ne i bayar, kuma shine yace a bashi. Abinda Allah ce mu ga muku shine man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudhaifahu lahu adafan kathira, duk wanda ke yi idan Allah kuma ya san zai yi, idan Allah ya tashi ya karbo a hannun bayin Allah, in uwa a bayar dan Allah. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudhaifahu lahu adafan kathira, in tuqridu Allah qardan hasanan yudhaifahu lakum wa yaghfir lakum. Kaji ai ku bayar dan Allah ɗin uwa, ya kamata mu hasasa mu tsinkaya mu duwa mu gani cikin kwana 40 ɗin ne mu bayar ba, yaya wani hali ake ciki a adadin kwanakin nan? Akwai rana ɗaya da muka ji ba san ya karatu na radio ba, to me ya faru? Kayi tambaya game da hakan, ka fahimci abin? Ai kayi tambaya game da hakan, sai ma aka wayi gari da muna sawa ba dan amfanin mu, ba dan amfanin mu mabu, eh ba dan amfanin mu ba, mu dan amfanin waɗanda ke zaune gida, haka wayi gari bisa jarabawa, sai zama amfanin wa, amfanin mu kanmu dan mun koma gida mun zauna ba mu da inda muke ji sai nan. An samu akalla ya kai kwana 31, kwana nawa 31 ba mu zauna masallacin nan mun ce open ba game da abin da Allah ya faɗa, ba dan muna so ba, dan an takura mana ne, ba dan zaɓin mu bane, a'a wasu ne suka zaba mana, to mun baka da su. Yau kuma alhamdulillah, in ka kalli masallacin duk wanda ya kalle shi abin zai burge shi, ba shi sha'awa dan rabon da masallacin nan ya cika irin haka. Alal aqalli za a samu wata zai kai 4 ko 5 a baya, cika dai irin wannan mai suna cika, wanda ka rabu da gani ma yau ka gan shi. Saboda me? Saboda sauki da muka samu na addu'a, Allah ta'ala ka ƙara sauƙaƙa mana, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana wannan damuwa da ke damun mu, Allah ta'ala ka yaye mana wannan insecurity da ke damun, rashin tsaro, Allah ta'ala ka janye mana, Allah ka kwarenye mana, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka hore mana abin da lafiya za ta amfana da shi. ƴan uwa, mu yi ta addu'a kamar yadda na faɗa ji, abin faya ya wuce min sheri, ya je ma halaka, in ji malam Bahaushe, ya wuce duk tunanin mai tunani. Idan kana tunanin cewa zaka je gidan wane baka kariya, to shi kan shi wanan kariya yake nema a yau. Allah ta'ala ka tsare mu da tsaronka, Allah ka ba mu kariya da kariyarka, ya Ubangiji ka taimake mu da taimakonka. Ƴan uwa, a dage a wa Allah, a cikin babun dai ake wa Allah, ka kalli ayar ya ambato masu kuɗi, ya ambato talakawa ko ya ambato masu akwai, ya ambato waɗanda sai a hankali, ya gaya maka qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la, ma'ana wasu an shimfiɗa masu abun da yawa, wani kuma an bashi dan saisa saisa, to sai yake gaya maka wa ma anfaqatu min shay'in, dukkanin abinda kuka ciyar ko menene, tambaya anan shin da masu kuɗi ake ko hada talakawan? Duka ake magana ko da me? Akwai da yawa, da wanda yake da kadan, Allah ya ce duk abinda kuka ciyar duk kankantar sa, Allah ya ce fa huwa yukhlifu, Allah shine wanda zai mai abinda kuka bayar. Kar ka dauka cewa ciyarwa za ta talauta ka, wallahi ba ta taba talauta ka, bal bil hasil ma hede ka kara gaba. Kuma kar mu manta tun Allah ya ga mana li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ya ciyar waye? Ma'abocin falala ya ciyar daga falalarsa. To wanda ba shi da falalar fa, aka ce wa man qudira alaihi rizquhu shi ma falyunfiq mimma atahu Allah, wanda shi ma aka kuntata masa arzikin, to ya ciyar gwargwadon abinda Allah ya bashi. Me dalili? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kallafa wa rai face abinda ya bata. Sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya sauki bayan tsananin da ya tsananta. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sani muna cikin tsanani da damuwa, Allah ka san muna cikin kunci da kuntata, Allah ka san muna cikin takura. Ya Ubangiji ka yaye mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana. Kai a ce an sassauta lockdown ko? To mu muna neman sassauci a wajen Allah ne. Idan gwamnati ta sassauta ma Allah ya daure ka, to ai an samu matsala. Muna fatan sassauci a wajen Allah ne. Allah ka sassauta mana, Allah ka sa mana mafita.
Allah ka sa mana mafita, Allah ka sa mana mafita. Yanzu an ce lockdown ka tsaya ya kasance daga karfe nawa? Daga karfe 10 na dare zuwa karfe 4 na asuba. To ina ma dai su zauna su ƙara yin bitar wannan dokar, su ƙara kallanta da kyau, su ƙara daren su rage shishin saman, ya koma daga karfe 12 dare zuwa karfe 6 na asuba. Abin da ya kamata kenan, idan ka ce a fito karfe 4 ina zamu je karfe 4? Yo ko suna ka fito karfe 4 ne? Ine ba suna aljanu ba? Alaji ine ba suna aljanu ba ka fito suna karfe 4? Wa za ka gani? Saboda Allah, in ba suna aljanu ka fito karfe 4, ina ma su ƙara bitar dokan, su gane cewa har yanzu dai da sauran rina a kaba karfe 10:12 na dare daga 12 zuwa karfe 6 na safe, duk wanda ka gani a wannan time din, to in dai ba lalura ba, to akwai wani abu, ka gane ai? Wannan shawara ce, mahanga ce, su ƙara nazarta dokar, su duba da kyau. Na san kuma suna ji, na san suna ji, shi yasa nake ba da shawara, nake faɗa tana ne za mu iya ba da shawarar. Ina ma dai su ɗan ƙara ya kasance daga karfe 12 dare zuwa karfe 6. Amma wannan ɗin ma mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba ku ƙarin gwiwa aiwatarwa. Dan idan da Allah bai so ba, ku ɗin ba za ku yi ba. Wallahi ko wancan kullen da kuka kulle mu da ƙarfin ikon Allah ne kuka iya kulle mu. In Allah bai so ba, za ku iya ba. To mu ƙarshen farkon godiyan mu, farkon wanda muke wa godiya shine Allah. Ba ma shirka, ba ma shirka. Farkon wanda zan fara ma godiya shine Allahu da ya ba da dama aka kulle mu na wata da wani abu. Yau kuma gashi an buɗe mu, ya ba da dama an buɗe mu, kuma ba mu tagayyara ba, sai ma abin da ya yi gaba. Allah kaɗai ya san irin nukurƙusar da aka wa Ƙur'ani a cikin kullen nan. Allah kaɗai ya san irin saukar da sokokin da aka yi na Alƙur'ani a cikin kullen nan. Allah kaɗai ya san irin nafulolin da aka yi a cikin kullen nan. Allah kaɗai ya san irin addu'o'in da aka yi a cikin wannan lockdown ɗin. Allah kaɗai ya san iya adadin roƙon da aka yi. To mu mun ci gajiyar kullen, ba haka kawai muka zama muka yi ta bacci ba? Imana da yawa an zaburar da wasu a wannan lokacin, sun wanke allunansu da yawa, wasu sun koma rubutu da sun ajiye rubutun, duk da hanyar wasu ba su dawo ba. Ka gane ai? Saboda haka ƴan uwa, mu ƙara miƙa godiyarmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna jaddada godiyarmu ga Allah. Idan mun gode wa Allah, to godiyar za ta isa lalwa ta zo inda kuke. Idan ko ku muka gode wa, to yanzu mun zama mushrikai, kuma ba ta inda za ta je, ba ma za ta amfane mu, ballanta na ku ta amfane ku. Saka shi yasa mu muke wa Allah godiya. Allah alhamdulillah. Allah ba ku ce amin ba? Allah yadda dokan nan ta yi baya, Allah ka ƙara angiza matsiyaciya ta yi can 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 can, Allah ka raba mu da ita, Allah ka hana mata waiwaye, Allah kanka sa ta waiga waiwaye. Allah mun tuba, Allah laifinmu ne dama, Allah mun tuba, Allah karkasa wannan doka ta waiwayo mu. Ita ma wannan da aka ce zuwa karfe 10 na dare da na dare zuwa 4 na asuba, ita ma Allah ta'ala ka kwarinye ta. Dan shi Allah babu lokacin da ya kulle bawansa, babu 24 hours, babu inda Allah ya ce bawa ya je ya zauna, sai dai in dare ya ce ya je dan huta ya kuma taso. Ka gane ai? Kuma a wannan daren da aka kulle, lokacin wani ke neman haƙƙinsa, kuma halal ba haram ba. Kuma sau da yawa waɗanda ake sawa su yi kaman nan ba su san dokar ba, ba su san shari'ar ba, ba su san ƙa'idar ba, bal suna azabtar da bayi, suna cutar da al'umma. Dan banga, muna kira zuwa ga gwamnati, idan za ku sa doka, ku kiyaye sa 'yan banga. 'Yan banga jahili bugun mai ilimi, shi dan banga bai san doka ba, duka kawai ya iya, kafin ya tambaye ka kawai fara juga ma duka. Alhaji sharrin dan banga, wai ana lockdown ɗin nan fa? Alhaji na fita da mota ta, naje har kafin soli,
har musawa alhaji daga fita ta har dawo ta na wuce dan sanda na wuce civil defense na wuce abin nan wa yake suna road safety na wuce ba wanda bin ci wuce ba cin jami'an tsaro har soja wai har na jehe da na dawo wai nan tashi bala dan banga wai dan banga alhaji wai dan banga ya kare ni ya kalli lamba ya kalle ni wai daga ina nace daga ina nace daga musawa nake shikare sun kulli ake nace nafi ka sani ana kulli to ko ina shaida fita nace da na fita kana ina wai ko ina shaida fita to da na fita kana ina ya shiru to algawa ta mala hey bai nace bayani me zan maka tunda jahilcin kai hana ka gane waye ni me zan gaya ma jahilci dan banga to su kan su yan sandan su ma suna takarwa akwai jahilan sai yawa su ma suka fi yawa waɗanda ba su san dokar ba za su ci mutunci mai mutunci mai kima da daraja a wajen su shine wanda yazo da mota narkekiya tana numfashi da ka ranka ranka zuwa sai an sara maka kai ba dan sanda ba ana sara maka barka masha Allah ashi alhaji ne alhaji muna da yana anan to kuna nan ne ni na aje ku wanda ya aje kai zo ya sallame ka mana ina za a yi garan bawul da sabu su a yi idan ba haka ba wallahi billahi muna fada idan ba a tsare dokar yadda ya dace ba to abinda zai biyo baya ba zai yi kyau ba duran da talaka ya gane ana cutarsa duran da talaka ya gane ana zaluntarsa duran da talaka ya gane cewa an masa haka haka wallahi in ya tashi ɗaukar mataki matakin ba zai kyau ba shi yasa muke ga muku ku ɗau matakin gyara kafin talaka ya gane duk kima ka duk daraja ka in ka hama shi za a ci mutuncin ka duk kima ka duk daraja ka duk matsayin ka inda ka hama shi a lokacin lockdown an ci zarafin ka an ci mutuncin ka amma duk kaskancin ka da wulakantar ka in ka hawo mota kai za a daga mu hannu kai za a sara ka ga kenan ba dan Allah suke ba gwamnatin ma da ka sa su ki sani gwamnati kuma na san kun sani ba aikin ku suke ba aikin kan suke yi kuma wallahi ku sani wallahi billahi duk wanda ya karbi sisin kwabo a hannun talaka wallahi su mata lahi ranar kiyama sai ya amaye da shi dan aram ya ci kai kuma an tare ka dan tsira da mutuncin ka kai kai ce ka dauko ka bayar in ka bayar ka wuce ce ne Allah ya isa ko baka ce Allah ya isa ba Allah ma ya san ya isa da kimar ka wani ya ci mutuncin ka ba shi ya fi ganin kimar nerar ya fi ganin mutuncin da darajar nerar fiye da kai ka dauka ka bayar amma muna fada idan an tirsa sama ka bada cin hanci ka bayar kai ba ka da laifi idan ka bada cin hanci idan ka rike kima da daraja da mutuncin kanka ba ka da laifi laifin na nan wajen wanda ya tirsa sama wannan illa iyakar abun kenan muna mika godiyar mu ga Allah da Allah ya bude mu ba wani mai tasiri akan mu in ba Allah ba yau idan Allah ya so ya tashi ka tsinan nan zai tashe ta duka idan Allah ya so ya tada Najeriya nan zai tada ta duka kai idan Allah ya so ya tada duniyar nan kwata zai tada da ita duka muna kuma ƙara nanatawa wannan taron mu tambaye da muke shine shin wai da gaske taron shike yada corona ko kuwa idan har taro shike yada corona tambaye da ake ta nanatawa idan har taro shike yada corona to ga zanga zanga nan ana ta yi America dubunnan daruruwan mutane ne suka fito kan an kashe mutum daya bakar fata yan sanda suka kashe dubunnan daruruwa sun fito suna ta zanga zanga ba dare ba rana haka suke kwana an sa dokar sun karya an sa dokar sun kara karyawa an kara sa dokar sun take abu har ya kai ga babban birnin a gaban fadar shugaban kasan ake yi ga su sun yi dafifi sun yi taro suna ta cin da wuta tambaye da muke anan shine shin wai
taren zanga-zanga ko wannan taren zai iya yada corona idan da gaske wannan taren zai iya yada corona to akwai matsala zuwa gaba dan taren da wanda kire ita da wanda bai daita duk an hadu kowa zai dauka kenan idan ku har wannan taren ba zai yada corona ba to la shakka an yaudaru duniya la shakka an yaudaru mutane la shakka an yaudaru al'umma kuma wallahi billahi Allah da aka wa yana kallo shine kawai idan taron zai yada corona to akwai matsala a saurare ta idan kuma ba zai yada ba to lalle an yaudaru al'umma da aka kulle ta an yaudara al'umma da aka daure ta an yaudara al'umma da aka hana ta neman abin da za ta ci Allah kadai ya san adadin rayuwar da ta salwanta dalilin rufan nan wallahi billahi na rantsa da wanda ya musa malin fashi kwaro wanda ya mutu dalilin yunwa a dalilin wannan kullahi Allah ya tambaye ka kansa ranar gobe kiyama kwaro wannan wanda ya mutu dalilin yunwa kwaro wanda ya mutu dalilin kishiruwa akan wannan kullan wallahi sai Allah ya tambaye ku akan ranar gobe kiyama ina fadan wannan in za a gyara a gyara muna ƙara jaddada godiya mu ga Allah subhanahu wataala da ya bude mu alhamdulillah Allah mun gode Allah mun gode ka bude mu Allah karka ƙara kulle mu Allah kullen ya isa haka Allah kullen ya isa haka Allah karka ƙara maida mu nan ba wanda bai ji a jikinsa ba kuma rayuka sun salwanta da yawa a cikin wannan kullan rayukan da suka salwanta sai dai Allah kadai zai iya gaya maka tun daga rayuka na mutane har rayuka na dabbobi rayuka na tsuntsaye rayuka na kwari Allah kadai ya san adadin wanda suka tagayyara mutum nawa ne wanda ke kiwon dabbobi a cikin kasuwa an rufe kasuwar in tambaye ka kasuwanni na sabon gari da kwari kasuwanni sabon gari da kwari shin akwai magunan da suke ciki ana ciye da su ko babu akwai karnukan da ake ciyarwa ciki ko babu kai a dangaru wannan akwai inda ake ba su abinci akwai inda ake zuwa tsuntsaye ruwa su sha ko babu shin wannan kullen dan girman Allah me kuka tanada masu su waɗannan akwai mahaukatan da shi mahaukaci ne tuburin baka isa ka raba shi da kasuwa ba shin me ka tanadar masa wanda zai ci lokacin da ka rufe kasuwa duk ba ku ha nazarin wannan ba ba ku tunanin ku Allah ba zai tambaya kan wani ranar gobe kiyama shikenan an ci lalle kenan kana ganin zaka taba dukiyar Allah ka zauna lafiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah kadai ya san magunan da suka tagayyara a cikin kwari wasu sun mutu da sabon gari ana magana baruka alƙarƙa fuduwa na maguna matatu baruka hada me hada karnuka ka ji hada karnuka baro baro sun mutu saboda yunwa to idan aka dauko wancan hadisi aka dabbaka shi akan ka to kai dan wuta ne fa ita waccan ta shayar da kare ruwa ta tafi aljanna wannan kuma ta daura magi har ta mutu bata ba ta abinci ba ta tafi wuta to kai ka kashe karan ka kashe magen baka rayas ba kashewa kai duka ka kashe karnukan ka kashe maguna har mahaukata ka kashe mutane masu hankali masu mutu sanadiyar wannan kullum har kullum wa abun da muke faɗa in ba kai da kitsan gashin wance ba za ka iya kitsan wance ba ɗabi'ar mu da al'adar mu ba ɗaya da turawa ba ta yi wa duk abin da ba turo yayi mu zo mu ce mun irin shi wannan shine taqalidul a'ama kwaikwayo irin na makaho duk abin da turawa suka ce mun yi ina dalili ina amfani kuma wallahi dole mu faɗa idan abun yayi zafi a ƙara rufe bakunan namu
dole mu faɗa mu aikin Allah muke yi kuma dole in mun ga an saba wa Allah mu faɗi cewa amma Allah ba daidai ba wannan shine aikin mu kawai an azabtar da bayi an azabtar da al'umma kuma wallahi billahi Allah ya isar su idan har ba kun fito kun nemi afuwa da yafiya wajen al'umma ba wallahi billahi Allah ya isan talakana nan za ta bi ku har kabarin ku matsalar mu shine kun kulle mu kun hana mu nemi abin da zamu sa bakin mu kuma ba ku ba mu abin da zamu ci ba idan ba ku da abin da za ku ba mu mutum ya hana tun farko ku kyale mu nemi arziki a wajen Allah ita dai mutuwan nan wanda Allah ya kaddara mutuwa shike mutuwa American gatanin da ake ya sun da hasashen mutum sama da 100,000 sun mutu ai ba duka suka mutu ba Brazil din ba kowa ya mutu ba Italy din ba kowa ya mutu ba ballantana China da abun ya fito sai ya kasance ɗan kaɗan ma da kalilan ne wanda suka mutu a China to mu ba corona ta kashe mu ba kulle ya kashe mu wallahi ba corona ta kashe mutane ba hawan jini tension tashin hankali wallahi shi ya kashe mutane ba corona ba ba kulle ba corona bane kullan kun ba za mu daina faɗa ba sai ran da rai yayi halinsa yanzu matsalar corona ce muke tattaunawa kanta kuma insha Allah ta'ala ba muna fatan matsala bane wannan za ta wuce wata sabuwa za ta zo Allah ya ji kansu malam ai ba su rikici kan corona bai bai ce ce da ku ce da su kan corona ba ba su ma san ta ba ka gane ai yanzu ka zo ka bada tarihin ka bada labarin cewa daga cikin bayanan da malam ya ce a ji tsoron Allah a zauna gida a rika wanke hannu da sabulu ana sa takunkumi kai ƙarya yadda ka san malam bai san corona ba ka san bai san ta ba ko to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san kungiyoyin ku ba da mazhabobin ku manzon Allah bai san kungiyoyinku ba da mazhabobinku bai san da su ba bayan ba shi kuka kirkire su duk abin da za ku ce manzon Allah ya faɗa kan kungiyoyi da mazhabobi ƙarya kuke bai san da su ba illa iyaka ai bakin ya bude kenan da ƙarfin iko Allah ba wanda ya sai ya rufe shi kuma idan kaga zaka iya rufe zancen Allah ne kake so ka dakata ka taka burki ko to bismillah mu dai rayuwar mu tuni tunda har Allah ya wusa mana numfashi mun san dole sai mun mutu kuma mutuwan nan ga ta na haka kawai dan bindiga dadi ma sai zo ya bude ma wuta ka mutu kai baka san laifin da ka masa ya kashe ka ba shi ma in kace laifin me laifin me ka kashe shi bai san laifin ba to gomma mai mutu kan hanyar Allah da mai irin wancan mutuwar illa iyaka sako ne muke isarwa mun kuma isar kuma wannan nasu na taɓa ɓangarori da yawa na taɓa janibobi da yawa masu kuɗin mu dan girman Allah a ɗauka daga cikin dukiyar da Allah ibayar a yaɗaɗa da a yaɗaɗa awa a faɗaɗa da awa a yi dan Allah a yi dan Allah a yi dan Allah wallahi billahi kuma kun sani akwai kuɗin ba babu ba idan kana so kaga kuɗin masu kuɗin mu to a ɗaga wata mota falleliya idan kana so kaga kuɗin masu kuɗin mu a ɗaga wata haraba falleliya idan kana so kaga kuɗin masu kuɗin mu a ɗaga wani gida dan ƙarere idan kana so kaga kuɗin masu kuɗin mu wata ɗan budurwa tsaleliya farasal kyakkyawa ta fito a wani gida to nan zaka ga suna ta rige-rige suna kashe kuɗin ba gaira ba sabab amma ba su ba Allah wallahi billahi muna da su kuna da kuɗin ba babu ba in kuma ka ce babu mu ce Allah ihana maka
kasan baka cewa babu kasan akwai to ka fuddo arzikin Allah kawa Allah aiki kafin rayuwar ta kare gwamnati kuna wa Allah aiki ne kuwa bayan Allah aikin da Allah ya dora ku akan ku in ba haka ba Allah zai tambaye ku ranar gobe kiyama malamai a rage kwadayi babu abinda wani zai maka annaziki duniya in Allah bai so kai arziki ba a fito a gaya wa gwamnati a gaya wa al'umma a gaya ma alhazai gaskiya idan arziki na ni alkashinawi idan arziki na ni Isma'il bin Zakariya al-Kashinawi al-Nijeri idan arziki na ni dake magana nan hannunka yake dan girman Allah da gayo karka ƙara bani ka riki idan arziki na hannunka yake karka ƙara bani da yaro rike kayanka bana bukata Allah da yayi ni zai bani da ƙarfin ikon Allah in kai ka hana saboda baka so na hika ba masoyinka shi kuma masoyin masoyina ne eh ka hana ni saboda baka so na eh to shi masoyin naka da ka ba shi kuma masoyina ne yana kuma so na sai ya zo daga abinda ka bashi ya dauka ya bani yace kaman addu'a kuma insha Allah addu'a ta karbu وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين دكان وانا أبونا كوكا شير كومينيني Allah shi zai mai wannan abun kuma Allah shine mafificin masu azurta Allah kamar arziki da'imi duniya da lahira sadaqallahu alazim abinda muka karanta yanzu dai Allah ta bamu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala kamar afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka mana sila zuwa wannan duniya wanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah kamar arzikin cikawa da imani yan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jana hannu karami ne ko ba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin cutar Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zuna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuna cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatin annabi tare da insigi fahim haɗu a fati abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana